Yanda za ka canza wa Facebook ɗinka kala, ka saka shi ya fito kalar baƙi ba fari ba. Ɗan uwa barkanku da ƙara kasancewa tare da Alƙasim Channel. Yau darasinmu zai nuna muku yadda za ku canza wa Facebook ɗinku kala, ku ji damar chatting yadda komai aka ɗora a Facebook ko ka duba shi za ku gan shi ya yi clearly sosai. Kafin nan yan uwa muna roƙonku idan yau ne sabon zuwan ka channel ɗin Alƙasim TV da ka taimaka da Allah da kai mana subscribing kan channel ɗinmu. Idan ka buɗe bidiyo ɗinmu kamar hakan ga za ka ga inda aka rubuta alamar abin nan subscribing nan ƙasa cikin jan rubutu ka tabbatar da cewa ka taɓa shi gashi nan ne ga wannan jan rubutun ka taɓa shi ya koma baƙi, sannan kai mana like ɗin bidiyo ɗin da muka ɗora. Yanzu mu je cikin shirin namu gadan-gadan. Sannan kuma kafin nan za ku iya nan ne ga idan kuka shigo cikin channel ɗin Alƙasim TV za ku iya zuwa nan ne ga wajen da aka rubuta bidiyo. Idan kuka shigo inda aka rubuta bidiyo domin ku zaɓi irin bidiyo inda kuke da buƙata ga su nan waɗanda channel ɗinmu yake gabatarwa masu matuƙar amfani. Yanzu dai bari mu je muku shirin mu gadan-gadan. Idan muka zo abin nan ka zo ka shiga cikin Facebook, kowa ya san ga yadda yannan Facebook yake hakan ga ka zo wannan shine ya nuno ma fuskar Facebook gashi ya nuno ma fuskar Facebook. Ka zo ka shigo Facebook gashi kamar hakan ga ya buɗewa zai nuno ma fuskar Facebook kamar hakan ga da ka gani za ka dinga ganin chatting ɗin da kake yi da mutane nan, sannan kuma ga abin nan ga group na posting ɗinsu da posting ɗin mutane. Yauwa kana gani ba, to nan ne ga sama bayan satin da ƙasa inda za ka ga inda ake chatting nan ta cikin zaɓunan ga za ka ga zaɓuna masu yawa amma za ka wuce su ba za ka sha su ba. Za ka je inda zaɓin ƙarshe ba inda aka wuta notification ba, inda za ka ga wasu ɗaya ga guda uku sai ka kwance su za ka zo ka taɓa kamar hakan ga. Idan ka taɓa su za su ƙara baka wasu zaɓuna. Idan suka baka wasu zaɓuna sai ka zo kan daki ka duba, ka ci gaba da duba. Za ka zo nan ne ga inda za ka ga an rubuta alama dark mode, wato kamar yadda shi ya baki. Wannan dark mode din da ka zo nan kana zuwa nan to nan na wurin. Yanzu da zarar mun taɓa wannan alamar ta dark mode din za mu ga wannan wurin da ga baki ɗaya na cikin Facebook ɗinmu ya janye ya dawo baki yadda Facebook ɗinmu ba zai dinga ɓata mana idanu ba, kuma ba za mu dinga yawan samun matsalar idanu ba saboda mun kasance mana online sosai cikin Facebook ko kuma sauransu. Wannan inda za ga alamar wajen ba wannan ɗaya ba kasanta nan inda ga alamar kamar wajen buɗe Bluetooth nan za ka taɓawa domin ka buɗe shi. Yanzu bari mu buɗe muku gani, za ka taɓa shi kamar hakan ga ka gani ko yanzu gashi nan yana buɗewa ya koma abin nan ya koma baki. Yanzu ku bari ku gani mu dawo inda abin nan mu dawo inda huskar WhatsApp Facebook din yake. Ha gani ko gashi nan yanzu Facebook din ya zama baki. Yanzu hanga za ka dinga ganin posting cikin bakin rubutu. Ha gani ko inda ha gani za ka ga posting yayi kyawu yayi shawa, posting din kowa ka duba. Ha gani ko idan ma ka zo wajen chatting shi ma haka nan zai yi baki yayi shawa kamar hanga yadda ha gani. Idan shi ma ka zo wajen notification shi ma za ka gan shi haka nan gashi duka dai yayi baki yayi abin nan yayi shawa. To kuma idan har kana son ka ƙara kashewa za ka ƙara zuwa ka ƙara zaɓar waɗannan zaɓuna guda uku ga su nan kamar haka. Idan ka zo kuma nan za ka dawo nan wajen inda aka rubuta dark mode ɗin nan ne kada ku manta fa inda aka rubuta dark mode. To dark mode abin nan inda bari mu kirga muku saboda mun san cewa wasu ba wai suna amfani da turanci bane, wasu ma Facebook ɗinsu yana Hausa, wasu kuma Facebook ɗinsu yana Faransanci, wasu kuma Facebook ɗinsu yana Larabci da dai sauran yarurruka. To idan kuka zo nan kuma nan za a rubuta sunanka gashi nan ga sunan Facebook ɗinka gashi na farko kenan. To ƙasa za a ga sunan search idan kana da shiya. To nan na biyu na uku COVID-19, na hudu live Facebook, na biyar 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20. To gurin na 20 nan ne za ka zo domin kunna wannan kalar ko kuma kashe ta. Yanzu da mun riga da mu nuna muku yadda ake kunnawa,
to idan kana sa kashe wannan alamar ta wajen kunna bluetooth, kamar kunna bluetooth nan na ƙara tabawa wannan alamar da ka taba zai rufe zai bude. Yanzu bari mu gwada muku gani, gashi nan ga kamar hakan ga, ku jira ku gani yanzu zai bude sai ku ga yadda abin yake gani ko yanzu ya bude ya dawo hori ne. Kuma idan ka dawo nan ne ga za ka ga komai da komai naka ya dawo hori, ka gani ko gashi nan komai ya dawo hori gashi nan. Wannan shine dai dangane da yadda aka yi da wannan abin nan foto, abin nan Facebook ya ka saka mai dark yadda ba za ka dinga kashe makanka idanu ko kana chatting, kuma Facebook ɗinka zai yi kyawa kowa ya dinga sha'awar kallon wayarka idan ma kana chatting. Wani ma sai ya aza wata waya ta yan zamani ka siyo saboda kawai kalar Facebook ɗinka. Mun gode da kallon wannan bidiyo ɗin yan uwa. Kada ku manta da ku yi kokari ku yi mana subscribing din channel ɗinmu na Alƙasim TV domin samun shirye-shiryen mu. Kana ku taba ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku da zaran mun ɗora shirin mu kan kare. Kada ku manta za ku buɗe wajen description domin samun link ɗinmu, ku yi following ɗinmu abin nan Instagram da Twitter domin tambaya. Mun gode wa assalam, sai bidiyo na gaba mu haɗu da ku. 1, 2